Yawa mun dawo da shekara goma ba. Me topic yau fa? Yau za mu yi magana akan masu siyar da maganin gargajiya. Don abun gaskiya ya fara dami na ni. Ga ta bayan gidanka nan suna wucewa suna ce ga maganin wannan ban gane ba, kuma ka gansu ma ka san su ba su da lafiya. Gaskiya ne, ba ka da lafiya kana sayar da maganin da zai treating wannan naka, kuma syphilis masu maganin gargajiya kace, amma kala ne kace maganin gargajiya kaman dukansu. Ka san ko yanayin Najeriya, ka san ko dukansu suna neman kuɗi ne, ko yaushe ne ma muna wuce terminals ma mun gan boka daga daji ya zo na baki hanya yana sayar da magani. Ka gani? So abun din koi wayansu in ka gani kaman last week ne zan faɗa, wai yana announcing wai ga maganin akori, wai in ka sha wannan maganin akorinka ba sun fita ba. Amma ni na gan yana magana ko duk ba shi da akori a baki, dukkansu ba shi da akori a baki. Na ce to wannan zanjan siya magani sai akori na ya zama kamar irin nashi ne koya. A'a, ni na gan kai kuskure so ne, ai mutan su fa kwara da su kariya ba ce. Kana gani ka su fa dai giba kwarin ya maddi maganin ne ba. Ka san koya ya mutun ya yi so. A gane ya kamata koi ko akori ma zai fita, ko ya kamata a gan daya ko biyu ko uku. Ai na kamata sauki, ni ba maganin wai maganin yana maganin ni damuwa na maganin naira 100 amma sai yana ciwo kusan 500. Ta bazo wa Allah. Typhoid. To, ebaka kanti kwanakin na wucewa. Abun ma ban tsoro na fa. Karshen maganin da yau ne har wai maganin 8. Maganin 100 naira wai da maganin hadi. Kanjumu. Kanjumu na gode ma kanjumu. Wannan maganin basir. Zafin kasada, rana, ciwon wuya, typhoid, malaria, syphilis, gonorrhea, sanyin kashi. Sanyin makankoro, sanyin baya, sanyin duwawo, sanyin na ce na maganin ina koren ji 10,000 ko wai naira 100 na kalle shi na kalle shi wannan wai naira 100 na manta maganin karfin maza duka ciki. To yanzu wanne ne zaka sha cikin wai wai ka sha maganin na ce na sha ko ban da lafiya dan sha akwai ciwon da na ciki wurin da ya zo ya wuce koi ka ganci da wani balazo da wani dan bututu kasuwai suna riki buzu na wancan. Yawwa, ya zo yana sayar da maganin masu dan shayin nan da suka dama da shayi. Yawwa, su damce sa din nan. Wa yana sayar da maganin mata. Kuma ashe su ma suna da kunya fa. Sai ka gan zai tashi. Ga maganin ci dun baka ji da kyau ba, baka san wani magani bane. Shine suka ga maganin ci. Yawwa. To ya gaje ku sa kunye. Koi ashe ka je kusa sai ka ji. Ka maganin ci dun. In gaji ba da Allah ka bani ma gaban da ziji. Eh to yawa ga customer nan. Ka san ko akwai su suna rike microphone. Sai ka ji ya wannan maganin ko me ko matanka tana magana baya yi meme. Ka zo ka siya. Sai wani ashe shi ma yana da damuwa a gida. Ya je da hankali a boye. Sai ya je dauka wani naira 100 shi. 2020 naira ne fa, amma ya je siya wannan 100. Ya dauka naira 100 shi sai ya zo wai to a ba ni 100. To su shegu sun sa abincin aboye ake wai wani yawa customer ka zo ko ka ga ni mai yawa customer ka zo na za baka wai yo jama'a na 100 zai siya ka jiro wancan magana an ga mutum koi ya dauka wani wannan mai masu nan rigan su nan kaftan din shi sai cover fuska ya karbi maganin ya wuce ni wanda ya fi bata mun rai ne to sai ne ma ni ji mai magani yana ta maganin menene maganin kiwon baya basir sanyin kashi kasada mara menene na siya shirin na ta ji ya buga ya magana ba wanda ya siya yayi magana ya ce to maganin nan har 8 mana kanjamo ma wallahi tana maganin da ne sai na kalle mutum ana faɗa haka kai ashe akwai wanda suna jira a jiya asalin inda su da su zo a kira ya zo yana da maganin sanyin kashi ya duba ba wanda zo maganin typhoid ya duba baya zafin jiki mara targade har sanyin kashi ya ji wa kwa ya duba kalle mutane maganin karfin gaba na gaba.
ai sai ga so video gudun kap kap Allah da ga wani tsohon baba da yazo nawa nawa ne na yace ah da sai ju nace baba baba bai rita ba me yake ne to kai ka san abin da yasa an ce magani yana daidai baba ba shi guda jiyar ka sa abin da yasa baba yana so ya IQ yana shan maganin tun yana nan yaro ka rebi IQ sai ka ga dai san maganin ko young guys guys lai ne ka ba mu amma dai yana maganin typhoid maganin tun ba wanda yazo da yace karfin kai ma ka san Jos ka sa sai da irin maganin gefen can ko kadan kai so na zaka je an ja asibiti in an sha wancan magani an ja asibiti ka ja asibiti ka ga mata suna nan koi mijin ya yage nan ya yage can ya yage ya batuwa ya kace to ka dauka bukato kaman akulukin police ka tusa ma wata abun da yake bata mure kwanakin muna siye ni da aboki na muna siye muna nan ga mu nan kai abun kunya kaman wani yaro mun je abiya wani ma suka kama mu muna siye muna fama sai kai muna tunanin da zamu samu kudi wani shege sai ga wani shege ko yana zuwa kap kap ko ya tido na kuma akulki sai nuna mana haka mun ce me sanda yayi coffee kaman bura ashe sanda ne yayi gaggyara tete ga wannan sayatsi in kana so ta kai nan measurement da ce ina zuwa Allah ya kuskure ni da ai Allah san da ya ba kowa size in asa kowa ya kato ai to wasu farashi a kuri kuma nace ah mu muna ji da abin da ya dame mu kai ka zo da wannan yayi gashi ko wani abin wani soho wai yana jaddada maganin kokoso wai yana sai da maganin kokoso yana cikin mota a siyo wannan maganin kokoso ba wani damuwa ya rike wannan nashi sai an juma wani ya zai siya zai soka daga mota ya je cire daga cikin boot kaga ya fita daga cikin motar sai wani ayyo kokoso na kai taya zai zaka je ka siyo wancan maganin wani ya sai da maganin ko ni magani daidai magana da kai da tin hakorin za ta fita susan hakorin za ta fita hakorin gurin hakorin za ta fita har ma mun ta ci hakorin ma za ta fita to ka duba irin wannan kai ka siya me na ce to ga irin da zo tambaye ni nace da ni zo kusa ni ce magani me kace da tin hakorin za ta fita ya sabu fada ka bi sai ba an siya bai gane ba in ya gama susan hakorin za ta fita taban hakorin za ta fita taba kuma rogon hakorin za ta fita nama hakorin za ta fita karshen tace hakorin ma za ta fita nace ah shi yasa ba an siya kana ba nace baba kana kuskure yace me kuskure me nayi nace baba ka ce hakorin ma za ta fita ita abinda nake cewa ke nace hakorin ya fita bara ce yace oh haka ne abu eh nace to baba ya dai da gan bakin baba eh baba ma ta fita kuma gaskiya ne kaga mun ka duba dukkan su sofofi ne eh na ce yanzu suna sayar da wannan abun kuma suna kajiya ne ma akai ya magani daya in ka je chemist ka siya panadol ka san eh wancan headache ciwon kai ko kuma in jiki na dan ma zafi ka gane kuma amma wannan kaji kome da kome ne fa mutane ba su da tunani maganin naira 50 naira 100 sai ma ciwo kusan 500 kai kuma haka tashi eh kaga uga adan ban aban ace ma guda uku 200 200 fa to bari na ga ma yawa na tuna wani mutum na lafiyan shi kallo fa lafiya kallo ba wani damuwa dadin duniya akwai bai san abin da zai yi ba ya ja tashi ya zo na gida ya wanka yana cin iska yana zaune shi shuru sai ji maganin basir sanyin kashi malaria fever typhoid menene ne ana kira in cikin kana modawa gashi baba yawan kai yana jin dadi rayuwa eh eh ka zo da zo Allah zo ce na magani okay ba ni era 20 an dukan baba ce baba ce ciki na ina so wanke mu tiya karka damu baba gashi brr baba cha ana so ne an jima ta baba kunruka ai lokacin ka san magan yauwa ce ka gane in ka ji da fari kana aiki yauwa da magan ce ah maganin na da kyau da gugu fara a ce fada ke da gugu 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 gugu
kasa yi ma ina gwa fara haka to lokacin ba danja green ne duwawu ba ta da danja lokacin ba wani siya ba babu yellow red ba wani green green a jefu white like kan green siya ne ko kar kai bridge baba ji abu na ne ji kwalalalala kasa yi dan dai dai haka dai 360 a duwawu kiran yawa ado za ta fita ai baba ta ki da sai irin da ba tu ne shar baba ta ki da su eh ta ce me shari ina ganka ba gama she starting au ba kan ta baba yana daga tacca a kai shi ba kashi kashi zawo baba da ido a tilla mutuwa fara zuwa da gudu aka kai shi asibiti ga kana aka ce babban kudi kusan 250 akan naira 20 an ja dan dore mai kafa duka jirif ko te ya ana kici ba mai ruwa yana sake kashi yana sa mai ruwa Allah ya ce baba dawo tun ranan ya ji naira ya ne maganin ne ga har sabon mun itace sabon mun itace to suna zuwa suna zuwa suna zuwa in ka ji yawan su ko kuma ga surutu ga su rutu ya youth ma sun fara journey masata ma sun fara journey wannan kaga wani ma da will buy roma yana dan wuce sai ya sa ni dan wannan nasu speaker nan to yanzu inda safe idan ka je kasuwan farin gaja na ran sai mako bari haka ci kun bai da garin gajin speak microphone kala kala magana wani da magana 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 to yi wannan waka ne wallahi yana tsawo ran da zai to mun gode in ka so abinda muke magana kai sai ka danna wancan abin da subscribe button dan nuna subscribe ba button bane don na san yanzu baka ba wanda yana using phone me ka danna ka Android ka ci abin shi koi shi ke to see next time Mm-hmm. Si Allah ya kira mu.